Assalamu alaikum warahmatullahi. Okay, kamar yadda na faɗa a cikin Telegram namu shine zan yi bayanin yadda ake participating a wannan application ɗin na ko in ce wannan airdrop na node ɗin a Rom kenan ko. So idan ka zo da farko za ka shiga cikin Telegram ɗinmu ko kuma ka taɓa link ɗin da yake description. Direct zai kawo ka cikin Telegram ɗinmu kan daidai wannan posting ɗin, bara ya buɗe mana. Idan ya zo kai tsaye zai kawo ka kan wannan posting ɗin, za ku ga na ɗan yi bayani sannan kuma na ce zan kawo mana bidiyo a kai. Sannan idan ka zo abinda za ka yi shine ka fara taɓa wannan link ɗin na farko. Bayan ka taɓa shi kamar haka sai ka zo, idan ya buɗe ma to shikenan, idan bai buɗe ma ba sai ka taɓa nan haka, sai ka taɓa, idan ka zo sai ka buɗe ka waje zai kai kan Chrome ɗinka. So ni ya riga ya buɗe min anan, so sai ka zo ka taɓa kan Play Store. Idan ka taɓa kan Play Store, idan kana amfani da Android kenan, idan kuma da App Store kake amfani, wato idan kana amfani da iPhone sai ka yi amfani da App Store kamar haka. So ni na riga na sauke shi. Bayan ka sauke abin da za ka yi shine sai ka zo ka kwafi wannan referral link ɗin. So amma kafin nan bara na nuna muku yadda na yi rajista ɗin tun a farko domin ku fuskanci yadda abin yake. So idan ka zo da farko, idan ka buɗe app ɗin, kada ka yi login da wani Gmail ko wani a makamancin haka. Ka zo daga ƙasa ga nan yadda aka rubuta create a new wallet nan. So sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai kawo ka wannan fuska, zai ɗan yi sacin, zai taɓa ma wannan fuska, sai ka zo sai ka taɓa wajen da aka ce got it nan kamar haka. Kana taɓawa abin da za ka yi na gaba shine zai baka wannan fuskar. To anan sai ka taɓa gun da aka ce back off manually. Zai baka passphrase ɗinka ne, sai ka je ka ɓoye su saboda dole sai da su za ka iya yin back up na wannan email ɗin koda nan gaba. Sai ka je na gaba, anan sai ka sa ya username ɗinka. Username ɗinka za ka sa anan, sai ka taɓa wajen da aka ce submit. So bayan ka taɓa anan kuma za su ce ka sa referral code ɗinka. Su ne waɗannan kenan, sai ka zo nan kawai ka taɓa kansu kamar haka. Za ku ga gashi nan ya yi kwafi. Sai ka zo kai pasting a daidai nan wajen. In kai pasting sai ka danna wajen da aka ce OK ɗin nan. To anan zai baka wannan fuskar, sai ka taɓa wajen da aka ce while using the app, ka ba shi dama kenan. Bayan ka danna zai baka wannan fuskar, za ka iya danna start domin ya nuna ma yadda cikin application ɗin yake. So daga nan abin da za ka yi shine zan koma cikin app ɗin yanzu kuma in nuna muku direct. Abin da za ka yi shine ana buƙatar ka yi connecting wifi naka. So abin da za ka yi, so za ka zo ka fara connecting na wifi naka ne saboda da wifi yake amfani. Abin da za ka fara yi shine ka jawo sama ka tabbatar wifi ɗinka yana kunne. Gashi nan nawa yana kunne. To abu na gaba, kafin mu je ga connecting wannan wifi ɗin, akwai quest ɗin da za ka yi, akwai na tax da suke bayarwa, wanda akwai daily check-in da shi ana tara wani point. Kun ga yanzu ina da 50 ana. To kai ma akwai yanda za ka je ka karɓi wannan 50 ɗin naka, sai ka danna daidai nan wajen da aka ce quest ɗin nan kamar haka. Idan ka danna nan za ku ga ya ce min na riga na yi claiming, to kai ma sai kai claiming ɗin. A nan ma zai ce kai claiming, to amma ba na shiga ku gani. So yanzu na shiga. Bayan na shiga, a nan akwai daily check-in kamar haka, sannan kuma akwai following zuwa Twitter sai inviting. So za ka yi following ɗinsa a Twitter, za su baka wannan point ɗin guda 10 wanda yake daidai da 10 MB kenan. Sannan akwai check-in ɗin, bara na shiga check-in ɗin ba ku gani. So ba zai baka dama kai check-in ba saboda ba kai connecting na wifi ɗinka ba. So ya za ka yi kenan? Abinda za ka yi shine sai ka zo wajen da aka ce explore ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa wajen da aka ce explore, abinda za mu yi shine ga wani ɗan layi a nan kamar haka. Zai kawo ma duka wifi ɗin da suke area ɗin da kake yanzu. Ina da a area da nake yanzu akwai wifi guda 35 kamar haka. So sai ka zo ka zaɓi wanda kake so. So ga wani galaxy nan kamar haka, ga wani mai Starlink, ga menene dai, ga mai Huawei, ga mai Glo Mobile, ga sunan dai da dama. So kai tsaye bara in zaɓi wannan, ko kuma bara na zaɓi mai Starlink ɗin nan saboda na ga yana haya. Idan ka ga yayi low, to ba shi da network mai kyau mai ƙarfi kenan yadda ya kamata wajen tara point ɗin. So sai ka zaɓi wanda yake da haya kamar haka. Bara na shiga kamar haka. To anan sai mu zo mu danna wajen da aka ce connect ɗin nan. To anan zai tambaye ka tabbatar da cewa kana da wannan area din ne. Sai ka taɓa wajen da aka ce connect. Gashi nan. So amma kuma dai bai bani damar connecting ba, amma anan zai baka bayanin yadda ake yin connecting din. Gashi nan kamar haka, how to connect. Suka ce go to setting, ka je ka samu wifi. Idan ka shiga wifi sai ka yi selecting wifi network and enter the password. So wannan dole sai kana da password sannan zaka iya yi. Abinda zaka yi mafi muhimmanci anan shine idan kana da wayoyi guda biyu ko kuma kuna tare da wani haka, ka je kai amfani da password ɗinsa.
ni yanzu misali bara na kunna ɗaya wayata kamar haka. Idan na kunna zan yi amfani da password ɗina na yi login. Bara na ɗan tsaye da bidiyon na kunna wifi ɗin tukunna. Yau wato gashi na kunna hotspot ɗina a ɗaya wayata kamar haka, tana kusa da ni yanzu. To amma yanzu abin da zan yi shine tunda bani da network ɗin, bani da password ɗin waɗannan masu styling ɗin, sai na cancel na koma baya. Kun ga na yi cancel. Zan koma nan, zan tabbatar da cewa wayata ta fito a daidai nan wajen. Bara na fita daga cikin app ɗin complete na dawo na gani, saboda dole idan wayata bata fito ba zan iya connecting ba. To kaga kenan idan kana da mutanen da ka sani wanda suke amfani da irin styling network ko kuma irin wata router haka da suke amfani da wifi ɗinsu, za ka iya zuwa ka samu password ɗinsu ka yi connecting da wannan wajen kenan idan har baka da nisa da su. So kun ga direct ma completely ina shiga ya yi connecting ɗin ɗaya wayata, kun gani Tecno Command 11 kenan. Ya riga ya yi connecting directly ba ma sai na je ina ta wani shiga setting ina wani in sa password ko menene ba. Kawai haka ake yi. Yanzu bara ku gani, sai na danna wajen da aka sa add network ɗin nan. Kun gani? Gashi nan yana yin request kamar haka. Ga wayata nan a sama. Gashi nan private wifi har an bani plus 100 na FTS na mining ɗin kenan. Shikenan sai in danna wajen. So bayan na danna wajen abinda zan yi zan danna a nan sai na sa password ɗina kamar haka. Bara in tsaye da bidiyon na sa password ɗina domin ne adin ɗin wannan wifi ɗin. To amma idan wanda yake Kano a Kano ɗin ma kuma a ƙofar Nasarawa to ya neme ni ya zo sai in bashi password ɗin ya dinga connection a cikin abubuwa na sai mu dinga yi tare da shi. So bara na rufe. Yau wato na sa password ɗina. A nan za ku ga address ɗin shi wannan mai password mai wifi ɗin. Gashi nan wace tsiya ce menene dai ƙofar Nasarawa Kano wata menene haka. So a nan sai ka sa password ɗin. Idan suka baka password ɗin sai ka zo ka danna wajen da aka ce add wifi ɗin nan. So a nan zai baka waɗannan abubuwan. So sai mu ce accept kamar haka. Shikenan gashi nan yana yin processing. Yanzu haka za mu danna wajen da aka ce connect to device. To gashi nan na danna. To yanzu haka idan da a ce kana Kano ne kusa da nan, idan ka shiga cikin wannan bara nuna muku wajen, bara ya gama sacin ɗin nan kamar haka. Yanzu duk wanda yake kusa da ni zai iya ganin wannan wayar tawa. Shikenan na riga na yi setting. You are all set. Sai in danna wajen da aka ce done ɗin nan. Kun ga gashi nan SSID ɗinmu, gashi nan Tecno Command 11, MAC address gashi nan address menene location ɗin da nake. Sai in danna nan wajen da aka ce done ɗin nan kamar haka. To shikenan yanzu haka na riga na yi adin ɗin network ɗina. Abinda zan fara yi shine check in kamar haka. So gashi nan na danna check in. So kun ga idan na zo zai in ƙara danna nan wajen. Abubuwan abin burgewa ne, sannan suna da wallet ɗinsu a kai, kada ku manta. Ku je ku yi ƙoƙari ku wannan abun. Yanzu gashi nan sun ce dole sai na yi sign in a cikin wannan wallet ɗin nawa, sai in danna wajen da aka ce confirm ɗin nan kamar haka. Gashi nan yana yin searching kamar yadda kuke gani. Yau wato shikenan mun riga mun yi receiving wannan sticker ɗin kamar haka. Sai in danna got it ɗin nan kamar haka. Shi ma wani eSIM ne da ake amfani da shi wajen mining ɗin. To gashi nan na riga na yi accepting eSIM ɗina 5 eSIM data credit. Nan kuma ina da 10 ROM point kenan. To zan iya danna wajen da aka sa start roaming ɗin nan. Ok, ba nan zan danna ba, zan danna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne. To yanzu wanne ya kamata in ɗauka ne? To bari in ɗauki wannan na farkon. So gashi nan an bani 10 point, sai in danna kamar haka, sai in ƙara danna wajen da aka ce done kamar haka. Shikenan na riga na yi checking in na wannan lokacin. To gashi nan yana mana sacin a daidai nan wajen. Yanzu duk wanda yake Kano a kusa da nan wajen, misali wanda yake kusa da unguwar da nake ɗin nan, zai iya ganin wifi ɗina ya fito a daidai nan wajen idan ya shigo nan wajen kamar haka. To zai iya ganin wayata. Kun ga da 35 ne a nan area ɗin gaba ɗaya. To yanzu kuma ya dawo 36 sakamakon na yi adin ɗin wifi ɗina. So wannan airdrop ɗin wanda suke da waya biyu ko kuma wanda suke abokanai wanda yawanci suna tare lokaci ɗaya, su suke da za su fi dama samun tara wannan point ɗin yanda ya kamata. Wannan shine yanda ake yi. Kawai ka samu abokinka da kuke tare da shi, wani ya connecting ɗin wifi ɗinka, kai ma ka yi connecting ɗin tasa. Bara mu ga ina na me yake. Bara mu gani. Ga wani mai Tecno. So kuma dai menene idan kana kusa da nan za ka gani. Za ka ganawa kamar haka, wani nan ina dubawa ne.
so duk ma dai ba wannan ba daga da na gani da kan na gani dai tunda na riga na yi connecting kuma wayata ne ba abin da ya shafi da su. So wannan haka ake yi, za ka zo ka dinga yin check in ne, amma kawai ina yin wannan bidiyo record ne za ku ga ya ke warware ya yi abin yadda ya kamata. To wannan shine dai yanda ake yi. Kun ga bara idan na koma home za ka iya switching ka koma kan wallet ɗinsu, sannan ga point ɗina kun ga da 50 nake da shi amma ya zama 195. Kun ga yadda ake yi kenan. Za ka iya komawa cikin quest ɗin nan kamar haka. Sannan akwai nan wajen eSIM ɗin nan, zan ƙara danna wajen check in ɗin nan tunda ɗazu ya nuna ma da ba mai connection ba. To shikenan yanzu ba zan iya yin check in again ba sai nan da awa 2 da minti 17. To wannan shine yanda ake. Ina da ƙarfin network ina yana da 5.1 megabyte kenan. Kun ga network ina da yake normal na ina kusa da shi ba da matsalar network, gashi nan ya sa haya. To zan dinga samun point kenan cikin sauki. To duk wanda yake kusa da kofar Nasarawa ya zo misali labule in bashi password ina ya dinga yin connecting shi ma cikin sauki. Kuma gashi nan ya sa private network, private wifi kenan, ba free bane. Inda free ne kawai kai tsaye indai kana area nan zaka iya yin connecting. Yanzu duk bayan awa 2 zan iya zuwa na yi check in domin na ci gaba da tara point dina. Zaka danna link da yake description na wannan bidiyon, zai kai ka cikin Telegram ɗinmu wanda a can ne zaka samu waɗannan link ɗin da zaka sauke app ɗin kamar haka. Idan na shigo ka taɓa nan wajen, sannan sai kai copy na wannan password ɗin. Idan kai copy na wannan password ɗin na wannan invitation code ɗin sai ka je kai amfani da shi. So duk wanda yake da tambaya ya rubuta mana a wajen comment. Sannan kar ku manta idan kana kofar Nasarawa ka neme ni ka zo zan baka nawa kai connecting cikin sauki. Mu kasance da ku a wani bidiyon na gaba. Na gode.